Kunya Media ta kawo muku sababbin shirye-shiryenta kamar haka. Shirin fagen wasanni zai rinka kawo muku hira da masana bangaren ƙwallon ƙafa da kuma sauran wasanni da kuma baje koli kan abubuwan da suka shafi wasanni da baki daya. Dandalin siyasa shiri ne wanda zai mayar da hankali kan batutuwa wanda suka shafi harkokin siyasa. Hasken rayuwa shiri ne na musamman domin kawo muku tattaunawa mai cike da ilimi, ƙwarewa da kuma damsar rayuwa. Za ku iya kawo mana tallace-tallacen ku domin tallata muku hajar ku a Kunya Media. Ma'ana tun daga kan harkar kasuwanci ko sana'ar hannu ko ma wani irin harkar sana'a kake ka kawo mana mu kuma za mu tallata maka a farashi mai rahusa. Ku ci gaba da bibiyar mu a shafukan sada zumunta TikTok, Facebook, Instagram, Twitter da kuma YouTube channel Kunya Media gaskiya kai tsaye. Mun gode.